to ga wata ganima da ake samun ta a ruwan sanyi, manzo Allah ce shine azumi a lokacin sanyi da kuma sallar dare a lokacin sanyi. Ganima ce a ruwan sanyi, ba tare da yaƙi ba tare da tashin hankali ba. Imamu Qatada ibnu Da'ama as-Sadusi yana cewa innal mala'ikata tafrahu bishita'i lil mu'min yaqsuru an-naharu fayasumu wa yatulu al-laylu fayaqumu. Mala'iku da kansu suna taya mumini murna idan lokacin sanyi yazo, amma baka sani ba sukan ce to ga daranka yayi tsawo ka tashi kai qiyamul layli, ga wuninka ya zama gajere ka yawaita azumi. Wannan ita ce murnar da mala'iku suke taya ka da ita, amma baka sani ba. Hasan al-Basri Allah ya ji kansa da rahama yana cewa ni'ma zamanul mu'min ash-shita, ma dalla da lokacin mumini wanda yafi kowane lokaci kima da daraja a wajensa wajen garabasa ayyukan ibada shine lokacin sanyi. Lailuhu tawilun, daransa mai tsawo ne, yaqumuhu wanda in mutun ya so sai ya kiyamul laili, wa naharuhu qasirun, wuninsa gajere ne, yasumuhu in mutun ya ga dama sai azumi. Hadisi ya zo cin sahih Muslim, hadisin Abu Huraira Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace da sahabbai, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi dhunub, yanzu bana ga muku abinda in kuna yi Allah zai ta kankare muku zunuban ku ba ku sani ba. Wa yarfa'u bihi darajat, yayi ta daga darajojin ku ba tare da kun sani ba. Kawai kaga kafuwa ne cikin ƴan uwanka, kaga kada ruwa ne cikin sa'anninka, amma baka sani ba. To bari in ga maka cikin abin da ke jawo haka. Manzo Allah yace isbagul wudu'i alal makari, kyautata alwala a lokacin sanyi. A irin wannan lokacin sau da dama alwala ta ne mana wahala, ballantana maganar wanka. Da yawan mutane in suka zo alwala a irin wannan lokacin burburi suke, buja-buja suke yi. To ita kuma alwala in bata yi ba sallah ba ta yi wa. Da haka in baka sani ba a irin wannan lokacin yadda akwai riba kuma akwai asara. Wani sai a wayi gari an yi sanyin wata 3 bai yi sallah kyakkyawa kwaya ɗaya wacce Allah ya karba ba, saboda duk alwalarsa buja-buja ya yi ta. Mu mai da hankali mu natsu, mu rinka yin alwala mai kyau, ko dai sau ɗaiɗai ko sau bibbiyu ko sau uku. Ka'idar alwala ko mai bibbi za ka yi ko mai uku, to ka sani tun a farko sai ka gama wankewa, domin wankewar farkon ko a shi ka tsaya ya isa. Na biyun biyawa ne, na ukun kammalawa ne. To da haka ya kamata mu sani waɗanda suke yin alwala in sun zo wankewar farko wai takamar ai za su wanke sau 2 ko sau 3, a wankewar farko sai su rabi, wai a nabiyin sai su karasa, to da na ɗayan da nabiyin duk basu ba. Da ka a wankewar farko ka wanke ko ina da ko ina ka kyautata, in anan ka tsaya ka gama. Kuma duk lokacin da kai alwala ka wankewar farko, in fa za ka yi wankewa ta biyu yadda ka kyautata ta farkon haka ita ma ta biyun za ka kyautata ta. Wani sai ka ga ai tunda na wanke nan a wankewar farko, to a na biyun ba zan kawo nan ba sai in yi da nan, to na biyun bai ba. Da ka lalle mu san da wannan yana daga cikin abin da shedan yake dukan hancinmu, yake jefa mu asara kuma ba mu sani ba, saboda yanayi na zuciyarmu da jikinmu ba sa son taɓa ruwa. Shine irin wannan abin da yake faruwa na ya zamo ba ma yin alwala kamar yadda shari'a ta tanada, ba ma kulawa. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wa kasratul khuta ila al masajid, zau da dama lokacin sanyi mutane ba sa son zuwa masallaci, sai su yi ta sallar su a gida. To wannan ma ba karamar asara bace a lokacin sanyi. Kana ji ana kiran sallah saboda ana hunturu ana sanyi kace bari in zama na a gida, to wannan asara ce. Idan wasu suna riba a lokacin sanyi, to kai in baka sani ba in kana haka kai kuma asara kake. Gashi lokacin riban ne amma kai kuma asara kake yi.